Mata mace halitta ce mai tsaurin rai, amma hawayenta a kusa yake. Tana da saurin kamuwa da so, sai dai bata iya ƙiyayya ba. A zahiri tana nuna ƙarfi da juriya, amma a can cikin zuciya ita mai rauni ce. In kana hira da ita kan abin da ke ƙona mata rai, idaniyar tana da saurin kuka. A soyayya mace ta fi kowa ikilasi in har ta so ka da gaskiya. Zuciyarta ba ta iya ɗaukan wani bayan kai. Ka ji tsoron mace da take nuna tana son ka da gaskiya, amma ba ta daina kula sauran samarinta ba. Zuciyar mace na son kalmomi masu daɗi, amma sun tsani ƙarya. Suna iya ba da soyayya ko sun san ba za su samu kwatankwacinta ba. Mace tana da ƙarancin bayyana soyayya da kalmomi, amma ba sa iya ɓoye ta a aikace. Girman kan mace na tasiri har a karan kanta. Wani lokutan ƙin amsa kiranka ko ƙin neman ka, duk waɗannan a cikin jiji da kai suke, ba wai rashin soyayya ba ne. Mace ba ta so ka mata alkhairi sannan ka tuna mata, don tana ganin hakan gori ne. A ƙarshe komai kai wa mace za ta iya yafe maka, amma ban da yaudara. Zuciyar mace ta fi glass hatsari, sabida haka sai ka kiyaye karyawa ko kuma in ce fasawa, domin zai iya ɗaukar ka tsawon rayuwa kana ƙoƙarin gyarawa. Bayan fashewarta kuma ba za ta taɓa dawowa yadda take ba. Daga ƙarshe ina roƙon Allah ya haɗa mu da masoyan gaskiya. Sunana Kamil Yamdas.